ina mace da take fama da matsalar bushewan gaba, ina matan da idan ana cikin sex da ita idan mijinta hariji ne ake cewa ko menene idan ya dade akan ta yana sai ta ji ni'imanta ya bushe, duk ni'imanta sai ta ji ya yanke. Kar ki damu, kun sadi skin ke ta zo miki da wannan zuma, shi muke ce mishi zuman uwar gulma. Okay, ki sha zuman nan ki zo ki mana godiya. Abinda muke sayar da zuman nan duka hudu shine 5,000 naira. Guess what, ba kudin zan sokar muku ba saboda kudin sa kenan. Ina muku zan ba ku ni bonanza. Kun ga wannan sabulun kananfarin da wannan gishirin masin nan zan bar muku shi a kyauta idan kika siya wannan. From now to 17th of July 2021 za ki samu wannan a kyauta. Like I'm saying, idan mace ta siya wannan akwai sadi skincare akan 5,000 naira daga yau June har zuwa 17th of July za a bata wannan kyauta. Wannan gishirin masi ne, yana masi sosai mai da tsohuwan yarinya, tested and trusted. Wannan kuma sabulun kananfari ne, yana da kyau sosai, yana maganin infection, yana maganin kaikayin gaba, sannan shi ma yana sa ni'ima, shi ma yana masi sosai, shi ma bala'i ne shi kaɗai idan mace za ta yi amfani da shi. Muna Kabuga ga Dangami Complex Floor 2 number 19B, Kano State. Idan kuma baki a Kano, you can feel free and place your order in any of our products. You will receive your order within 24 hours, inshallah. Da wannan number mai 08063303709. Kada ku manta, delivery to everywhere is just 1,000 naira. Idan kuma Lagos ne, kada ku manta kamar yadda na gaya muku, delivering to everywhere is just 1,000 naira. Duk inda kike, sai dai Lagos shi kuma 2,000 naira delivering fee. Kada ku bari a baku labari. Maza muna da na kuma manpower, we are still on promo. Ka zo ka kwashe set duka guda uku akan 8,500. This is Rahila arranging our manpower. So kada ku bari a baku labari, muna nan ga Dangami Complex Floor 2 number 19D, Kano State. Idan ba ku a Kano, ku garzaya ku yi chatting dina da wannan number da yake kan screen din nan mai 08